Mutanen garin Kyasa. Kun gare shekaran jiya. Bazumu ya zo nan kasan ga namu na Kyasa. Ya ziyarce mu ya ga halin da muke ciki. Mu manoma muke. Noman da muke yi yana jin labari abinda ake yi garin Kyasa ya zo kuma ya gani ha inda ba a so ya gani an kai shi ya gani. To idonsi to wanda ya yi mun gode ma Allah mun gode mai kuma Allah ya tabbatar da shi cikin aiki ne. Allah shi mai dogon rai. Allah ya bashi lafiya da iyali ne duka. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. To jama'a abinda ya kawo mu nan shekaran jiya Allah Ubangiji Sarkin Sarauta ya kawo muna Bazum nan ga har garin mu garin Gatawa ne mu ko muna Kyasa wurin tarbo ne lalle mun gane can amma nin abinda muka ɗauka ga rayuwar mu bai kawo nan ga sai gashi ya taho har garin Gatawa ne ya ga duk irin al'amurorin da ake zuwa a hita da nan akwai mai na kwarai akai mai wanda ba na kwarai ba a ce an gyara diga a ce ba a gyara ba to sai gashi Allah Ubangiji Sarkin Sarauta ya kawo mana shi hannan ga shi gani da idanun shi kuma ya taho ya gani mun yi godiya mun yi murna saboda turan da Allah da iko ne yasa ana shugaban ƙasa cikin Niger babu wanda ya tako kawahu ne ya to cikin karkaran Gatawa ne sai Muhammadu Bazum shi Allah ya kawo nan kuma mun yi godiya mun gode da wanda ya muna mun ji daɗi Allah Ubangiji Sarkin Sarauta ya baya ƙarfin gwiwa abin nan da ya ɗauka ga zuciyar shi ga game da harakar falaluwa na Gatawa ne dole kaina Allah da iko ne ba shi ikon da yake cika mana shi kuma Allah Ubangiji Sarkin Sarauta ya ƙara mai girma ya ƙara mai fahimta saboda mu dai yanzu ga lokacin da muke ciki mu ba mu ga kamar Muhammadu Bazum saboda abin farin ciki abin da ba mu taɓa ji ba ba mu taɓa gani ba yau gashi ya tabbata mun gane shi Muhammadu Bazum inda ka tsayen nan kai jawabi muna nan bisa kuhan darajar da ka taho wurin nan bisa gare shi muke tsaye yanzu mun nan abin da kai muna mu yi godiya tunda ko ka tafi kuhan kafan nan naka mun nan sane mun ka taho mu yi ga sakon mu nan zuwa gare ka Allah da iko ne ya gwada muna ka gama lahiya cikin mulkin ka Allah ya gwada muna ka gama lahiya cikin mulkin ka bisa da kake so ƙasa da kake so gabar da kake so yamma da kake so kudu da kake so Allah ya baka ikon rika su gaba daya fa'ada diga Gatawani dole kaga inda bakin lahiyar ta yake kenan bakin lahiyar kenan abinda ya dole kai na kilo wajen 18 babu lahiya gare su ko hanyar bi babu bayan shi bukata ta biyu ita ce in Allah ya sa ya cika ma guri ya baka lafiya ƙasa na lafiya mun yi bara ka gyara mana hanya ka gyara mana diga wuta ka sa mana shi bashin mu da muke da shi da kai Bazum amma bashin tsayen da kai da kafa iranan kamfe kane muna kayi mun gode mu yanzu mu ka bi bashi ka biya mu masha Allah